daga kallon farko da na miki anan na gane kina sona har sashe na ni akan so na tabbata zaki ban kauna kwana da tashi aikinki kin zamtini a cikin raina kasarata na gare ki ke ce sirrin ruhina idan na zauna tunaninki mafarkinki shine aikina ki tausaya min dan Allah gare ki na durkusa mani kullum ki zo ni kike mini a gare ki san ban da sukuni in kin so aiki ki bani in baki so baki kyale ni na zan bawa a gare ki na tabbata zaki nuna ni dan Allah san ki bani ni karki mun janjani ki ce mini zaki aure ni a san da kika yi kallon farko jinin jiki na ni ke ce kin sa zuciya ta yi karko ban da ke da ta rushe ba yaudara a cikin karko kallon farko kallon farko daga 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 kallon farko ne miki anan na san kin yi mini yan mata kin yi mini kanwata kin ga mai mini daga kallon farko komai nake aka ce min ke to na bari na kulle ni akan ki zan iya yin komai zan manta ni da komai ni tabbas so jarabta ne dan na gani ni a kaina ni tabbas na yi wauta kan so na dauki so ne a addini gashi hankali na duk ya gushe ban iya gane komai ni da maza ki juyo na kalle ki iya hakan zai mun daɗi ki kira suna na dan Allah akan hakan zan ta zumuɗi akan ki zance na yau da ko duka kuɗin kuma zan baki in kin gode madalla in kin raina zan kara miki in baki to kuma bani duk rayuwa ta zan baki juyo ki bayanan sirri duka da ke a zuciyar ki daga kallon farko kallon farko daga kallon farko kallon farko daga kallon farko kallon farko na tabbata sanki ne sanadi da ya sani kullum nake kuka yaushe zaki ta min kina suna dan Allah ni na bar kuka ki furtan kalmar kina suna a sanda kika yi kallon farko daga Abdul K Sarauta.